Ni sunana Salman. Na zo ne daga garin Rafi. Na zo nan garin ne neman aiki. Idan ka ce zaka gudu zana iya kashe ka. Tabbas ni kadai na san ba kai aiki nema ba saboda kuna da kamanni da shi sosai sosai amma zan so san ko kai waye. Tabbas kai ne wanda mahaifiyata take wallan labari. Ina card reader. Ina hujjojin da ke cikin file din nan. Sannan kuma ina matan barista. Ya zama dole ka boye, ya zama dole ka boye, ka samu rika boye. Kuma ni ban ma san me kuke magana akai ba. Kai! Ina halamu? Halar da kuke magana akai? Kai talim! Duye da muke da ke zaka ci amanar mu. Kai!